ku danna musu subscribe domin alamar karawa. Allah ya bar mu da annabi. Iska kake da ita da Allah zai karbe ka in ba annabin ba. Qur'ani dai nasa ne, shi aka saukarwa. Shi ne kuma yake da hadisi, hirarsa ce ko aikinsa ne ko abin da ya tabbatar. Haka ne shi ne mai sunna, koyi ake da shi a ce an yi sunna. Kai ba taka bace, ba kuma aikinka bane, ba na babanka bane. Koyi za ka yi da Rasulullah a ce ka yi sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Sai abin da ya faɗa shi za ka faɗa a ce ka zo da hadisi. Ko usulul fiqh ne, inda aka ɗauko asalin fiqhun ana duba da ya manzan Allah ya gina abinsa ne. Me ya aikata hukunta wajen fitar shi ne fiqhun. To kai in kace ba za ka yi kamun kafa da annabi ba, ya ma za a yi ka ba Allah? Me ka san Allah ina so? Me ka san abin da Allah baya so? Wannan kenan tsakanin ka da imanin ka. Allah ya ce sai ka yi bayi, sai ka nemi annabi. Tunda maganar mu ta ɗazu, sha ifa aminu billahi wa rasulihi, wawul adafi kawo maka. Kai imani da Allah tare da rasulullahi. Wato azziruhu, to ma lalle sai ka taimaki annabi. Wato waqiruhu, sai ka girmama shi tsororuwa gaya. Sai na tuno yau mana da kullu unasin bi imamihim, faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika izwa karshen aya. Za a kiran kowa da me da shugabansa. Kai in ba za ka yi kamun kafa da annabi ba, na ga a bayan wa za ka zo. Sannan kai wa kake da shi da har kake takamar kai wane ne, wa me ma kake da shi? Qur'ani na annabi ne, hadisi na annabi ne, sunna ta rasulullahi ce, duniya ta annabi ne, kabari shi za a tambaye ka, da shi ake cika a samu an cika da imani, shi ake tambaye ka a kabari. Shi kadai ne mai tuta a kiyama, shi kadai ne mai maqamul mahmudi, shi ne mai ceto ko kaso ko kaki, shi ne mai uditu khamsan lam yudi hunna li ahadin min al-anbiya'i, shi ne mai wala saufa yudika rabbuka fatarda, shi ne mai shafa'ati yawmul qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha, shi ne mai shafa'ati mubahatun illa liman sabba ashabi. Wannan duk ceton nan na rasulullahi ne. Wannan ka ɗauka a haka. Ba ma na so in tuno maka irin sahabbai da suka ringa tawassuli kamun kafa da rasulullahi, irin su umma aimana, irin su salmatu, wannan akawa ubin salma. Kai sahabbai barkatai gasu nan, irin sai na umar yayi, sai na abubakarin yayi, sai na aliyu yayi, sai na wani yayi. Kai dabbobi ma a cikinsu akwai wanda suka samu ɗauki don isar muhammadin rasulullahi. Kai ga ma mai azumi ya karya azumi da ranar azumi da batarsa izakkewa, aka ce masa sai ga abin da zai rama azumi, ya zo sabi suka ce sai ya rama 60 idan gana ga rasulullahi. Annabi ya ce yi 60, ya ce ya rasulullahi ɗayan ga inda ta ƙare, na kasa mallakar kaina, ka ciyar da miskini 60, ya ce da kaina ma da kyar nake ci da kaina. Ka iyanta wuyaye, ya ce ba da wani wuyaye in ba wannan ba. Annabi ya ɗau dabino daga jakarsa, ya ce masa gashi ka ci. Ya ce ko lallai abu zai fito, ba zai fito daga hannunka in ba wani ba. Ya ƙi ya ciyar ɗin, ya ce ba zai yiwu ba. Ya ce da annabi ya ce masa to ya yi ce to ni dai na da kai. Annabi ce ka je an yafe maka, kuma ya yafu. Wannan annabi in ka sake shi wa kake da shi? In ka bar shi wa kake da shi? In ka ƙala shi wa kake da shi? Da me kuma za ka je wa Allah? Da me za ka je wa Allah? Da sallah? To in ka zo sallar ka cire sunan ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah a kiran sallah, ka cire shi a iqamaka in ka isa. Za ka yi qur'ani, ka cire sunan annabi da alkunyarsa, ka cire kaulasan din annabi, ka cire ma bamirinsa mustatiri, ma'amuli na manzon Allah ka cire in ka isa kanta qur'anin haka. Ko ku kana magana kai mai bin gwadaban rasulullahi ne, to kakka bi gwadaban annabi, ka cire rasulullahi in gane me zaka samu Allah. In ka isa kar kai salatin muhammadin rasulullah. In aka binne ka a kabari ka mutu babu salatin annabi daya a jakarka, sunanka arne kafiri butulu wajen ubangiji. Wannan salatin dole ne sai an same shi gare ka da kai da muhammadin rasulullah, wanda kai wa manzon Allah, saboda umarnin Allah ne akan ka, dole ne. Ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi
dole alaihi dinnan ta annabi ce ba ta Allah ba ce. Wa sallimu taslima, tilas dole kana neman ɗauki na rasulullahi. In ka ji wani ya ce wai karka nemi ɗaukin annabi, to amma fahumi ko ba shi da taimako a abin fahimta maƙiyin rasulullahi, yana nufin karka so annabi kawai shine fahimta. Dan me ana son mai amfani ne, ana son wanda zai maka wata rana ne. To ya ce wannan ba shi da rana, ya manta rana zuwa da ida addini, ya manta rana zuwa da ida musulunci, ya manta ranar tarewa Allah fada da ya hana a tara Allah da wani, ya manta ranar da izo masa da sallah, ya manta ranar da ya koya masa azumi, ya manta ranar da ya koya masa aikin haji, ya manta ranar da ice to shi babarsa ba ta haife shi dan zina ba, ta haife shi dan aure, ya manta ranar da ice Allah wannan annabin yayi masa yace ƴaƴansa ba zama karuwai ba, aka yi musu aure. Ya manta ranar wannan sitirta shi da ko don koya masa wanka da burushi da ya manta ranar da annabi ya masa bai tashi zandindir din arne ba, ya sitirta shi da khairul miladi, mafi alkhairin addini, wanda har ake ce masa khairu ummatin, saboda ya ratayu da Muhammadun Rasulullahi. Ya manta, in ya manta da wannan, to kar ya manta da ranar da Allah zai masa dan annabin, shine ya cika da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ya manta da ranar da Allah zai masa fil qabri, lokacin da Allah zai tambaye shi wa ma za ta qulu fi haqqi hadha ar-rajuli akan Muhammadur Rasulullahi. Ya manta da cewa annabi ne a ranar kiyama wanda zai ceto. Ya manta ana kyala ahlu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi. Ya manta a cikin mutum 1000 na dan annabi Adam ɗaya ne dan aljanna, wanda annabi yake bugun kirji yake cewa ni ne ranar zan nuna muku isa. Annabi Adamu za a ce wa 99 yan wuta, zan togance a cikin 99 din nan babu al'umma ta, ɗaya dan aljanna ya zama nawa ne. Ba ku yi farin ciki ba a ce rabin ɗan aljanna duk ku ne ya al'ummar Rasulullah? Sabai suka ce za mu yi farin ciki mana. Yace yaya tunaninku idan aka ce in an raba yan gidan aljanna 4 kaso 2 ku ne, suka za mu yi minna. In aka ce rabi ku ne, yace za ku yi minna. In aka ce in an kasa aljanna gida uku to kaso 1 ku ne yan aljanna, yaya ce za mu minna don ku mun fi rabin yan aljanna mu ne a cikin ce. To haka nake fata Allah ya mana. Ce ni ne fa annabin da Allah ibani zabi cewa a ce rabin ya zabi daya, ko a ce rabin al'umma ta su shiga aljanna ba hisabi ba hukuma, ko a ban ceto sai ya isar mun. Nace a bani ceto, to ku ce kutar da ku za a bani. Izan la arda bi wahidin min ummati min ahlin nari, ba zan yadda a ce ga mutum daya daga al'umma ta a wutar jahannama ba. In ba mu riƙe wannan annabin ba, wa muke da shi? Wa kuma yake da mu? Wa ya san buƙatar mu? Wa zai kai mana? Wa zai tare mana? Mu ta ci barkatai ma, ba ta mu ake ba. Can naga ulul azma da diddike. Annabi Adamu yana neman ceto wajen manzon Allah, ana neman ceto a gunsa ya ce a'a bai isa ba, ya ce ayan itatuwa. Ina nan a hadisan Rasulullah. An je wajen annabi Ibrahim ya ce nayi ƙarya 3. An je wajen annabi Nuhu ya ce yayi addu'ar dufana. An je wajen annabi Musa ce ya mari kibdi ya mutu. An zo wajen annabi Ibrahim, annabi Isa ce an ce babansa Allah ce, yar Allah ce, shi ma dan Allah ne, ba zai isa mu zuwa don ubangiji ba. Ya za ka ce dai mu tsanantu da abin mai tsanantuwa mai ana laha yawmul qiyamati. Haka kuwa ba a magana cewa an kamun kafa da manzan Allah kutuwa ta warke, an kamun kafa da manzan Allah mai ciwon ido idan ya warke, an kamun kafa da manzan Allah makaho ya warke, an kamun kafa da manzan Allah konanne ya warke, kuma duk an yi din hadisai ne. Abin gashi nan azube, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Abin da nake ga muku ku dai ya hankali da wannan harshen zai dauke ka kai ka har wuta. Shi sa annabi ba sahabinsa umarnin sahabinsa cewa kuf an ka haza yi mawasici, rike ka bi wannan harshen daga barinka zai kai ka bala'in da baka san irin ta ba. Na'am. Gode Allah ya saka da alkhairi. Na gode Allah ya saka muku da khairan. Allah hada mu da Muhammadin Rasulullah. Allah ya magana mana gafarar zunuban mu da kuma daidaita mu, ya mana maganin abin da ya fi karfin mu don Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Muhammadin wa ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Ku danna mu subscribe, mun alamar karwa.